shugaban comedian shugaban number one of arewa. Mai gida ina za ka je kuma yanzu? To, amarya waje zan fita mana zan je nima majalisar 'yan zaman banza in zauna. Tunda kin ga yanayi yanzu gwamnati an kulle ko ina kasuwanci mu babu ko ba haka ba. Gaskiya ne wani. Zan je in zauna kawai a ta munafuncin da aka saba kawai. To mai gida dama magana ni zan maka akan kayan sallah kaga duk shekara an saba ko ba haka ba. To ke baki san cewar yanzu komai gwamnati ta riga ta kulle ko ina ba yawo ba kasuwanci ba komai. Ni dama dan kasuwa ne da abin da nake dogara kenan kuma yanzu an kulle mana ina zan je. Dan haka majalisa zan je ta zaman banza duk abin da ya kasance munafuncin nan da ake a majalisa duk ne. Gaskiya dai duk yanda za a yi ya kamata dai a dai nemo. To me za a nemo? Za a yi dai a nemo. Ba me dai. Komai wallahi. Gaskiya a dan fitiri ko ma me ya kamata a nemo a kawo mana. A'a. Bari je dai majalisar nan. A ce sallah kuma a yi ta da bakin ruwa a bushe ba zai yi ba mai gida. To dai bari je majalisar nan. To ya dai kamata gaskiya ya dai kamata. Shugaban. Gari ko wata lalace. Na Allah ya mun yi zanga-zanga a gari. Kuma wannan kuma tana jiran wani kayan sallah tana ko sun sallah ne alƙur'ani ne ta sallah da baki ruwa. Ba wa komai a garin nan ba yawwa ni ba na mai gida a'a. Ya. To an dawo lafiya? To na dai dawo lafiyan dai amma dai ba lafiya ba. To ai ban ga me ya na ganka hannunka biyu ba komai. Hannu rabbana ba komai alƙur'an Allah ba komai gari yanzu munafunci ma bai shi. Ban gane ba komai ba mai gida. Yi wanda komai na mu an kulle. To yanzu kana nufin duk kawaye na da aka musu dinkuna yanzu ni kenan wato ni shi kenan na tashi a babu kenan. A gaskiya ni duk yanda za a yi a bari in ga miki wani abu da baki sani ba. Wannan gwangwanin gidan ma da yake gani ko in ce miki gwangwanin daki ko baca ma zan ce miki masu gidan nan ma ba mai wannan bacan ma ba tare yana biya na bashi yanzu haka ban gama biya. To mai gida wannan kai mai gwangwanin daki wannan can tsakaninka da su ne ni kawai amin. Kawai na sani gaskiya dan ni na gaji gaskiya. A'a shi kenan kullum. Da me kika gaji? Wallahi na kullum kai ka fita a babu sai ka ce a gare ka ni kawai amin. Duk yanda za ka yi. To a yi miki din babu hanyar da za a yi miki ya za a yi yanzu ke ga mana solution. Kai ka sake ni. Ina gaji da wannan. Na gaji da wannan zaman kawai ka sake ni. In sake ki? Saki. Na gaji. Ba da kin gane dama lokacin da aka aura min ki ai ba a bar receipt ba ko to yanzu ma ba receipt zan baki ba. Na miki saki 3,000. Mai gida ta fi nono kari. Ta fi nono kari. Sai me? Saki 3,000. Tunda dama zan da aka aura min ke ba receipt. Addu'a to aka ki je ni ma ba receipt. Alfaras. Shi kenan kullun ne. Kullun shi kenan. Ina nan kawaye na kowa ana musu dinkin sallan kullun a babu. Ta fi nono fari mai gidan. Shikenan daga mani na huta da wannan tsere taka kullun a wando ɗaya riga ɗaya kullun ni kawai na gaji Allah ne ya taimake ni wallahi ta fi nono fari sai ka ta zama da wandon ka katan nan Shugaba, comedian shugaba number one of arewa. Shugaba, comedian number one. Shugaba. Aikin kenan fa. Aikin kenan. Jujjuya jarida da tarin bayarwa aljihu. Amarya magana yake ne. Da ba san magana nake ba. Na ce aikin kenan jujjuya jarida ya tarin bai kai kullun aikin kenan baka da wani aiki dan fitan nan ma ka je ka dan ne babu kullun albashi babu ya komai ni kai wai me ya faru ne naga kina ta bata ne to sallah ce fa kuma na ji ta shiru a bushe salari ba an saba ki bari a cikin ko mi kenan salarin anan zai zo ya same ka rike da jarida ya fama tarin bayarwa aljihu jiya da sha'i muna zaune da ke naga alat yau dinnan tun da safe kina gani na fita in je in ciwo wancan watan albashi na 250 na ji zan ciwo ji a gaban ki na ga miki kina gani 15 na gani ina ganin 250 karshe ma 15 din na ji zan ciwo duk 15 din bata cire ba ita ma 15 din ta magana gaskiya ni ba zan yadda da wannan ba abin da ya raba ni da tsohon mijina kenan saboda gobe babu jibi babu kullum sai tarin riga daya abin da ya hada ni da wancan tsohon miji saboda ni ba na san kawai ni yanda za ka yi ka ki kwantar da hankalinki yanzu zan je korance ni in samu gaskiya ya kamata a dai fa duba gane yaya matan na daban ne babban yaya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Gashi wannan
gero ne aka samu ai haƙuri da shi ai kunu. Gero kuma? Ha ba mai gida. Kai sai da aka yi na samu na dake haƙuri da shi mana. Ha ba ka ga nayi kalar wacce za ta wai za ka kama gero ka ce wai wani sallah ne fa. Ka can shekarun da ragunan da kake kawowa. Kana bani kuɗi 30,000 in yi kitso in yi lalle in yi mai. Amma kuma shi kenan wannan shekaran shiru. Za ka wani kin gari halin da ki haƙuri da shi wannan gero ne ki je ki. Wai wani in yi kunu kuma a sallah to gaskiya ni ba za ta sabu ba. Abba gero fa. Me zan yi wani gero me ma wani gero. Ba ni da yanda zan yi yanzu. Gaskiya a nemo duk ma yanda za ka yi kai ni gaskiya ba zan wani wai kunu ko me ba. Ba ni da yanda zan yi sai dai yanzu akwai wata hanya guda ɗaya. To ko ma wata hanya ce ni a bi ta kawai. Kawai a bi ta. Yayi. A'a. Gado. Me gida? Me za ka yi haka? Na ka janyo takarda kana kokarin zara jan biyu. To, ba ke shaye da zai ba. Hanya mafi a alakin. Ni gidan ku kawai. Ai ba sai ta kai ga haka ba me gida. To ya ke son ni yi na rayuwa hakura ta? ba me gida. Ai ba sai ta kai ga haka ba. Wanda ni na hakura mu da mu yi zaman mu lafiya. Su ma sauran matan masu yin haka ma fa dan ba su gane me. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi.